Assalamu alaikum. Yauwa first yanzu yadda za ka yi wannan transaction ɗin misali da deriv account. Ka yi founding ɗin account ɗin haka kamar da 50,000 dai haka. Abinda sun ka ɗiba sun ka ban ma saura sai ka ji ga wannan ɗin. Na yi founding ɗin account ɗin at least muka ga da 49,973 misali. Sai in shiga deriv account na first. Deriv misali. Yau ga shi nan deriv.com sai in yi login misali. Ga shi na yi login deriv account na. Yanzu haka third party account ne zan yi aiki da shi. Yau ga shi USD0 nan gurin misali zan iya in yi create Litecoin account da nake batu ga shi mutum zai taɓa manage ad ɗin nan. Manage ad ɗin nan da ya taɓa manage ad account ɗin nan za su ba shi wurin yawa. Ga shi za su ba shi Ethereum menene ga Ethereum, Bitcoin, Litecoin da sauran sai mutum ya taɓa Litecoin ɗin sai ya add. Da ya yi add Litecoin a wannan account zai fito a wannan nashi a USD. In kun lura daga nan sama ga shi USD yake 0.0 USD to ita zan yi adding post. Sai in ji option ɗin nan cashier deposit. Sai in suna ne deposit with bank ne credit and e-wallet. Sai in taɓa wurin ga Visa nan ko Master. Sai in taɓa wurin. Sai card number nawa bari. Yauwa na saka ATM card details ɗin yanzu. Ga shi ya kai ni wurin da za a ciro OTP code misali. Sun turo nake ga. Yauwa ga OTP code ɗin nan misali sun turo sai in yi copy in koma can in sanya su. Submit. To ya danganta dai daga network ne misali na mutum. Successful na yi depositing 95 USD. Ga ta nan da ta yi adding in kun lura daga nan sama na yi adding 95 USD. To bancin na yi adding ɗinta zan iya zuwa in ji option cashier ɗin nan ne ga withdrawal na in taɓa withdrawal za su man link misali in ji in yi clicking link in da suka turo man ga Gmail nawa misali in na yi clicking in shi misali ba shi bane. Sai na koma wurin. In yi wurin kamar shi ne zan yi kamar aiki da wannan me ake ce mashi payment agent. To gaskiya ba zan yi da payment agent ba zan yi withdrawal in shi ne in Litecoin. Ya yi profit kuma na ɗan yi hankalin shin mutum dai zai ɗan fi kwanciya bisa ga ya tura ma wani payment agent a ɗan samu matsala ko dai wani abu. To misali idan zan wannan USD 95 USD idan zan maida ta misali ita shi wannan Litecoin ɗin zan je option ɗin nan ne sai in taɓa again cashier ɗin. Ga wuri nan da aka rubuta transfer sai in taɓa transfer ɗin.
Bancin na taɓa transfer daga sama gashi nan USD to wani account nawa, misali sai in ce to Litecoin account, sai nan ne amount misali all. Bancin na taɓa all misali gashi nan zan yi receiving 0.72 menene Litecoin da sai in taɓa transfer in. In na taɓa yanzu na yi transfer in ita USD into Litecoin. To mutum zai iya withdrawal ta nan cikin deriv. Amma mutane na faɗin suna rejecting ɗin shi gaskiya idan mutum ya yi transfer ta cikin deriv account nashi. To misali zan koma in yi login account ina a binary misali sai in yi withdrawal ɗin shi, sai in ƙara search binary.com. Yauwa ga account ɗin nan ma na yi login, ga amount ɗin da ke gari ne 0.71 saboda sun ɗan yi charges wani abu shine suka ɗauki 72 ne suka ɗauki wannan one ɗin da ya ɗan hau sama. Yanzu zan je in yi copy wallet address ina na Litecoin cikin Binance misali. Deposit LTC. Yau ga Litecoin nan, Litecoin ba BEP20 ba ko BEP2. Na yi copy wallet address ɗin sai in dawo wurin misali sai in taɓa wannan option ɗin ga option nan ne misali sai in tashi a ɗin nan sai in taɓa again ga withdrawal ga deposit cryptocurrencies sai in taɓa withdrawal ɗin nan. Wani abu zan yi withdrawal misali Litecoin sai in ji continue. Yauwa sun ce sun tura min link a Gmail nawa sai in duba. Yauwa gashi nan binary withdrawal request sai in taɓa link in again. Idan na taɓa link in misali gashi ya nuna in saka wallet address ina sai amount ɗin da zan yi withdrawal. Amount misali bari in ga gashi nan 0.715 ɗin nan ma 0.715. Yauwa shi zan yi withdrawal a wallet nawa na Binance. Zai iya ɗaukar awa 24 bancin mutum ya withdrawal, amma suna cewa awa 24 gaskiya baya awa 24 suke yi. To shi yana dai iya awa 4 har zuwa 5 gaskiya. Withdrawal misali na yi withdrawal ɗin gashi nan yayi, in na yo daga ƙasa zan ga transaction ina nan da na yi withdrawal 0.715. To kawai sai in jira shi ya zo a wannan nawa a Binance tawa. Idan ya zo sai in saida shi shine kawai in short.